magajin talauci. Suleiman! Yana nan ma. Yawo, ya yi cika yawo. Zo na nan mu jira shi. Ana son kuɗi amma shi zai ta tafiya yawo kawai haka kawai. Allah ya cika yawo. Kullum baya sun zama. Ai ina gaya ma jiya ma haka na zo ban same shi. Ni na ran ni nake da gurin sana irin kwana zan dinga ya wurin na gaya ma. Boni ai. Bari kawai. Allah ya koro wanda zamu abun nan ba. Ko ta halin kaka. Well done. Thank you. Okay, my phone is hanging. I need repairs. Hanging. Yes, it's hanging. Money. 1,000. You mean 1,000 naira? 1,000. Okay, no problem. Just wait. I will give you. Cika ciki. Raja. Barau. Abokina yaya? Ai tsuntsu daga sama gashashe. Bari in gaya ma wayannan ko ta gyaru ko kar ta gyaru. Kawai ka sai da zaka har haɗo masa da kayansa. Duk yadda za a yi mun ci kuɗin nan inyamuran nan. Ka haɗo masa kawai na kamar akan hanya yake. Ko mu ci kuɗin can inda zai ƙare da ma zai ƙare da ita. An gama. Ashe na faɗo hannun mazambata. Eh? Na ce na faɗo hannun mazambata mucuta. Barau. Abokina. Ka tashi ba. Wallahi. Reshe ya juye da mujiya ashe ahali ne. Wallahi yana jin Hausa. Ka raɗo wayannan kawai kawo masa kayansa. A na kusan gama ma ba, bari haɗa kawai. Alan kai ai yakan nuna mana kai kana ji amma haka kai hakuri. Look at you. Amma ku canza sana'a. Stupid, cheaters. Thank you. Workaholics. Thank you. Abokina. Kana jin irin wannan turanci? Kai ka yi makarantar naka na banza ne ba za ka turance mana shi ba? Kai, ina wani is a name of person, plant, animal or things. Wow, abokina. An gama kai kaɗai kai makaranta da shi. Turancen Mu illiterate.